ikon Allah. Hai, abin da yi akwai mamaki gaskiya. To, wai mamakin nika kake da haƙori? To, ban ma wata ja maganar sirfe. Sirfe? Da yi mana. To, aka yi nika da haƙori balantana sirfe? Sirfe common. Ha? Wasa. Sirfe ba? Yi? Ai, duk da baki muke yin shi. Sirfan? Yi? Da waki. Duk an ji ma zan sirfe sai nike su. To, ta yaya za a fitar da lissafin? Ta yaya za? To, ta yaya aka nika? Da haƙori. To, abinda za ka tambayi kanka kenan. Da haƙori nake nika. To, nika mu gani. A sai dai zuwa an jima kuma in kana da rabo ka tsaya. Kamanya. Yi? An jima zan yi amma ba yanzu ba. Abin ba gaske bane kenan. Kamanya ba gaske bane. Eh mana. Ba gaske bane to kai a gaba na mu da na gani ba ga ni kan gasu nan. To ka bari Allah kai ma an jima mana sai gaggawa me kake yi a? To me ki zama me kake ba abin da kake yi kai mu gani. Jira nake a gama tara. Duk wa'annan wanda aka tara Sun su ba ka nan. Allah wasa ga wannan ma abin rainin wayo ne wallahi. Kaman ya rainin wayo. Wallahi daga an ga maka ana nika da haƙori sai ka abin nan. Ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan kuma sai faman bacci ke ba, a magariba ta doso. Hanya bari tashi shi mu je mu sallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum malam. Wannan bacci ta yi nauyi. Assalamu alaikum. Me ya faru ne? Me ya faru saboda Allah da gani? Wannan wani irin bakin ciki ne. Na daga gaba ki zan shiga aljanna ka zo ka tashi ni saboda Allah da waye turo ko turo ka kai. Dogon bacci nace bari zo tashe ka saboda magariba ya gabata. Wanda magariba ta yi to wanda zai shiga aljanna da dan bai sallah ba ai ba wani abu ne. Aljanna malam. Na daga gaba kenan zan shiga aljanna ka. Gaskiya ga irin wayo. Ya zaka ma saboda Allah da. Ya zaka ce mu aljanna. Gaskiya ni kawai ne ya zaka ce mu aljanna. Kai da Allah ni kawai Allah ya isa ban yaji. A to kai hakuri. Wallahi tallahi wallahi ba zan taba ya kai hakuri ya Allah. Wallahi tallahi ba zan taba ya bacin ai hakuri. Wallahi tallahi ai na riga na tashi wallahi. Koma. Waye sani yanzu in na koma baccin ma kilin in ga dan koma in shiga akasin haka. Allah ya kyauta. Ha? Kai hakuri ai. Wallahi ba zan yafe maka ba. Ai hakuri. Wallahi tallahi ba zan taba yafe maka ba. Haka kawai. Da Qur'an ba zan yafe maka. Tashi mu je mu sallah. Ya Allah zai kawo. Na ruwan ka da ni tashi kauce ka je ka sallaka. Ka tashi ka je ka sallaka. Ai hakuri. Kallon niyya nan gurin. Ba nan ka same ni ba. To da kaman lafiya zaka bani. Dole zaka bani lafiya ai. Dole zaka bani lafiya. Ya jima. Lafiya zaka bani lafiya ganda ban lafiya zaka.